na malamai wanda za su je hajji na wannan shekara domin yi wa mahajjata wato musu wa'azi kuma a ansa musu fatawoyi da tambayoyin da za su yi game da aikin hajji, kuma an ba da visa din nan. To ko da muka isa can Madina sai wurin 'yan immigration da suka saka fingerprint ina wato suka dauki hoton hannuna, sai wani abu ya fito musu a kwamfuta cewa akwai wani umarni wanda yake wasu gane ba, har sai da suka nemi babban ma'aikaci ya dauki wannan passport dina ya je ya nemi bayani daga masu hukuncin kasan. Saboda haka da zauna wajen awa ɗaya da rabi haka suna ta bincike, wanda suka ce an ba su umarni daga sama. To akwai wanda muka zo da su wanda suka wuce su ma daga can ta hanyar wayanda suka sani, suna ta ƙoƙarin sanin cewa menene sababi, me yasa aka hana ni shiga. Ba wani dalili da aka bayar, sai dai cewa umarni ya zo daga sama cewa kada a bar ni in shiga cikin Saudi Arabia. Wannan ba wai karo na farko ne da nake shiga ba. Na je umra shekara 2020, kuma duk matsala da na samu a baya ba ta da wani alaka da shi. Wannan wata sabuwar wani salo ne wanda ya zo, wanda muka ji kuma ba ni kaɗai ba, malamai a duniya da yawa wa'anda ra'ayinsu na siyasa game da abin da ƙasar Saudi Arabia da wa'yansu ƙasashen Larabawa suke takawa har dai game da abin da yake faruwa daga Falastinawa. To wanda duk yayi irin maganan nan, mun san irin wannan ƙasashe mutanen ƙasa da malaman su ba su da baki, sai zama mu wajibi ne gare mu yi ma mutane bayani hukuncin Allah cikin wannan abin da kuma hukuncin dokar duniya cewa abubuwan da yake faruwa bai kamata ba. Ba wai tare da musgunawa ko wulakanta wata hukuma ba, a'a domin su gyara. To abin da ya faru babu wani abin damuwa gare shi, babu wani abin ga wasu mutane hankalin su ya tashi, abin da damuwa. Ai haka din nan yafi ka faɗi gaskiya a jita, a san dalili, da akan kowa ya shiru ya zama cewa an durmuye gaba ɗaya, sai dai mu ta gunaguni a cikin gidajenmu ko in mun haɗu tsakaninmu. Na nemi tambaye su ce intazir ka jira. To amma mutanen da ke can baya, har hukumar alhazai tamu ta aiko min da mutum wanda ya zo ya same ni ya zauna, shi ma suna can suna ta bincike, ana kokarin a san menene yayi, me yasa. Babu dalili, kawai da umarni daga sama, babu dalili. Kuma daga ƙarshe na gode Allah ma da bai ba su basiran bari na in shiga ba, domin za su iya barin ka shiga kuma su bi ka da sharri. Sai na ce alhamdulillahi rabbil alamin, wallahi murna ne. Kuma wayanda suke can ma da suka wuce, daga cewa ba mu san shi da wani laifi ba, an ce dai kawai kai shiga, suka ce nan take bari to mun sai mishi tikiti na jirgi wanda ya fi kusa. Su ma suna fatan Allah in ba wannan ƙasa. Suka so mun tikit na jirgin Turkiya, saboda haka sai da muka je Istanbul sannan muka zagiro. Ana kwalla Allah in dai rabu da ƙasar nan in zo inda yake zan samu aminci a ƙasar mu, ƙasar da yake akwai yanci, ƙasar da yake ba iya danniya irin danniya da ake a can. Mutum na iya faɗan abin da yake so, matukan dai ba yana kiran zuwa mutane rarrabuwa ba da fasadi da wani abu, wannan halal ne. Shin ka yi mamaki lokacin abin nan da ya faru, ya kaji a ranka? Wani irin abin ya baka mamaki ko kuma bai zo maka da mamaki ba? Na ɗauka ba wata matsala, tunda ni na san ban da wata matsala da su. Wanda abin da ya faru a da ya wuce, na shiga na yi umra ba komai. Saboda haka kuma sun bani visa a embassy sun, na ɗauka babu komai. To amma kuma na san dai duk da haka ba sa son suka ko yaya yake. Dakta, idan yanzu aka ce an warware matsalar, komai ya koma daidai, shin za ka koma ka ci gaba da aikin hajjin ka shekaru masu zuwa da umara da kuma? Ai dama wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sulhu da yana Hudaybiya, da aka yi sulhun Hudaybiya suka hana shi shiga Makka. Da aka yi sulhu suka karya sulhu, sai Allah ya buɗe mishi Makka. Mu abin da muke fata Allah zai buɗe garin Makka ga dukkan malamai masu faɗan gaskiya a duniya, wanda aka
kulle musu wannan gari, Allah zai kawo wuri insha Allah. Mutane su yi hankuri kuma su ci gaba da addu'a. Ba ma son garin Makka ya ɓaci, ba ma son mutanen jama'an Makka su ɓaci, domin sun tsare shekaru bayan shekaru, ƙarni bayan ƙarni sun tsare addinin nan. Shin za mu iya cewa ka taɓa yin nadamar irin maganganun da kake yi dangane da abin da ke faruwa a ƙasashen gabas? Yanzu in ka ce qul huwallahu ahad, inda ake cewa akwai alloli da yawa, za ka yi nadama? Ba za ka yi nadama. Ni ba ina faɗin abin da Allah ya faɗa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba ina faɗa ba ne wai don son raina ko ina so, ba na so, amma ya zama dole ne. Da kuma akwai malaman da suke ƙasashen suna iya magana, ni za su yi